danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon. Tun da muka rabu da yarinyar na har kawo yanzu ban taɓa neman inda take ba, ban taɓa mafarkin bara in neman inda take ba, ban taɓa tunanin bara in ji ina take ba. Dalili ko shine ina kokari in kare mutunci na ko kuma in kare martabata a matsayina na wanda na aure ta. Na farko kenan. Sannan na biyu, idan har abin da girman abin da ya sa na rabu da ita bai sa na waye ta, ba wani abu da na duniya zai sa ni in waye ta, babu shi. Kuma wadda a cikin bata mun suna da aka yi ba zan taɓa manta ba, na ji voice da take cewa na ɗauko ta na kawo ta ƙofar gidansu ne na sai ta. Wato wani abu ɗaya da yake ban mamaki da masana'antar nan shine ba za ta faɗa gaskiya ba, ba kuma a goyon bayan gaskiya, bayan ƙarya ake goyo a koda yaushe. A tun lokacin farkon kes ina da waɗanda ma suka fara saurara ta a matsayin ta na matar aure tun a shekarar 2018, ba zan taɓa manta ba, kes ina da ita ya ji har mufan. Amma abin da kai ci shine a lokacin da yawa suna bayana kuma da yawa ta nima suka santa, amma abin da zai bada mamaki shine waɗanda nake kes nan da su a kanta akan sun samu ta kyamara da dama, sun samu ɗaurin gindi ne da goyon baya da wurin wanda suka san cewa sun fi ni. Amma dai alhamdulillahi ba zan ce mafan ba ta taka rawar gani a time din ba, sun taka. Waɗanda kuma suka kyamace ta a time din su ne suka fara mu'amala da ita bayan mun rabu. Tana na fara tsorata da masana'antar nan da farko kenan. Waɗanda suka fara sa hoton, waɗanda bayan mun rabu da ita kuma ni fa ba rabu ma da yarinyar nan a ko ina ba illa a waje, sai bayan an kai ruwa rana suka zo da kawanta a bakin studio suka ce na ɗauki takarda na bata saki ɗaya. Amma abin da ya min ciwo wai na ɗauko ta na kawo ta ƙofar gidanta tana lami lafiya, na kawo ta ƙofar gidan soyayya sun na ci jikina suke. Ita ta san bai haka ba. Kuma su ma manyan na Kannywood a wancan lokacin sun san bai haka ba, sun san me aka mini, sun san girman abin da aka mini ba zai taɓa musaltuwa ba.